me ke faruwa? Wai ya rasa wanda zai aura sai wannan abu. Ina gani na haka na fi kowa kyau da a ƙauyen mu. Shi yasa ma yayi aure ne. Sarki ashe haka akai. Na dukiya ta ce. To kun ji. Ina ganin kamar rikicin tsufa ne. Zifa ne. Me sana'a na magani kake saida? Ukusi ne fa. Da munafinci akan. Menene ukusi? Ayu sun riga sun san usi ukusi musi. Lalle. Ha ba bai za ka faɗi wannan magana. Amma dai girma ya faɗi. Da wuyar abun ba a saba ba, an saba ma sai an. Danja kai kaji. Ba hurumi na ba. Kai ka sare Halima a tete. Eh. Allah ya isa tsakanina da kai. Ina Aisha Ramiya. Wannan yazo ta ce ba ta so, wannan yazo ta ce ba ta so, sai ka ce ta kowa kyau a duniya. Ramiya. Na'am. Saboda ni. Bukaci ne yake barazana ba masoyi ba. Zango. Gaskiya hanyar jirgi daban ta mota daban. Kake nufi ne. Ba ni da ikon motsawa. Kike jira har yanzu baki aure ba. A yanzu ban shirya aure ba. Karja kike munafuka. Yaya. Ita ma cikin ne daidai ne? Waye aike ka ne? Waye saka? Amma dai ba wuya ce.